Mataki na biyu shine idan har ka yi fushin manufa abin ya zo har misali ka tunzura ka yi fushi, to a wannan lokacin farkon abin da za ka yi shine ka yi shiru. Abin da za a faɗa ka yi shiru, ka kalli mutum, ka yi shiru, zuciyarka za ka ji tana faɗa, kuma shine abin da aka koya mana a azumi. Shine aka ce in sabahu ahadun aw shatamahu, wani ya dura maka ashar ko ya gaya maka bakar magana, sai ka rinka gaya zuciyarka ya ci sa'a ba azumi nake. A zuciyarka za ka rinka gayawa, saboda shiru da za ka yi shine manufa. Kana ai manzo Allah da yake cewa inni sa'imun, ɗaya daga cikin fassarorin kana faɗa a cikin zuciyarka duk abin da zai yi, amma dai ya ci sa'a dai azumi nake, azumi nake, azumi nake. Saboda haka in kana faɗa wa zuciyarka wannan, sai ka ji zuciyar tana ce maka kyale shi azumin kake, kwa gamu wani lokacin. To kuma ba lalle kana tafiya kuma sai ga cewa alhamdulillah ya zamanto wannan abun ka zo ba. Idan ya zamanto baka iya ba, wani bakin naka yana son yayi magana, to shine sai aka ce ka zauna. Saboda a can farko mun faɗi kamar yadda malaman sanin halayyar ɗan adam suke cewa duk fushi istiqala ne, ƙara wato tsayi ne. Shi yasa har wanda yake misali wanda ba shi da tsayi, idan ya zamanto yana yi da wanda ya fi shi tsayi, sai ya yi ɗage sai ya ƙara da ɗan ɗage, saboda wannan istiqalar da za yi sai manzo Allah ya ce to rage tsayi, zauna. In ka zauna sai ga abubuwan sun yi ƙasa, sai zamanto ba ka yi wannan fushin ba. To idan ma fushin ya zamanto a zaunan ma sai ka ji kana karkarwa, ka ji abin ya ƙi sakinka, wanda Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce maka me ittaji, dai ka kishin gida, ka kishin gida. Don kai kishin gida na kwance baya tunzura, kuma ka gwada gani, wai kana kwance ka tunzura? Kana tunzura za ka canza wannan yanayin. To idan ka tafi kai kishin gida da kanka, ka ga kai da kanka. Amma in ka tunzura, za ga cewa mutum ba zai iya yana kwance ya tunzura ya zama to yi abin da ba daidai ba, saboda ba zai iya yin abin da ba daidai ba lokacin da yake kishin gida, sai dai in ya tashi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan su ne matakai da ya koya mana. Wannan yanayi na biyu kenan. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.